You blow my mind. Dubu ɗaya za ka sa. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Daban ne kana ina ne? Kwari an halla da kai ake jira. Kash, na manta wallahi. Amma ina gidan mai gani nan ƙarasuwa. Oke, to dan Allah kai sauri. Ba damuwa. Yawwa, kana ji? Kafin na ƙaraso ka samu babur ne? A ban samu ba. To ka za ka zauna mun a gefe. Oke, normal sai ka ƙara su. Sai ka ƙara su. Nazir Sim, abin da yana bani haushi. Kaga mayafin mace yana ta yawo a iska. Wallahi a gaske. Kaga wata kafar ɗanta ce a waje. Al'amuran nasu ne gaba ɗaya sai a hankali. Daban me ya faru? Daban ne. Mu je a dangalewar gaske mana. Na Nazir Sim, na yi rizani. An zo wajen, me ya rage, an zo wajen, me ya rage,